Wannan ako sunansa Wafalele, Wafalele mai gaskiya da amana. A wannan daji dai wannan aku yana son 'ya'yan itatuwa, yana zaune cikin lafiya, yana mutunta kowa da kowa a wannan daji, yana farin ciki. Kada a manta a yi following ɗinmu a shafinmu na Hausa Show Stories na YouTube. A ci gaba da bibiyanmu domin samun ingantattun labarai masu faɗakarwa. Wata rana Wafalele na zaune shi kaɗai akan wata bishiya yana shaƙatawa yana jin ƙanshin furanni masu daɗi. Kawai sai ya ji wata gifta wata aku fara sal kamar balarabiya wacce bai taɓa ganin irinta a wannan daji ba, ga ta kyakkyawa in tai magana kamar ana rera waƙa. Aiko abin ya ƙayatar da Wafalele mai gaskiya. Ba tare da daɗewa ba Wafalele ya je gabatar da kansa. Suka fara hira dai suna magana har suka fara ɗan tashi suna zuwa su yi shawagi su dawo. Ba da daɗewa ba dai sai suka fara fahimtar juna. Suka fara zama abokai, suka shaƙu, sukan je su hau bishiya su yi ta yawo, su je su samo 'ya'yan itatuwa su ci tare. Kullum Wafalele dai idan ya fito sai su haɗu da ita wannan kyakkyawar farar aku. Su yi ta yawo har suka zama sun shaƙu sosai, suka zama masoya. Suna cikin ƙaunar junansu, to ashe a baya a da can akwai wani ƙaton jan aku mai suna Baushi. Shi wannan Baushi ya taɓa soyayya da wannan aku. Duk da bai iya magana ba gashi kuma baya mutunta ta, haka yake zuwa ya tai mata tsawa. Amma dai yana ta santa amma ba ta son shi, in yi mata magana ta ƙi ansa, wani lokacin ta gan shi ta tashi ta tafiyarta. Haka dai ta dagiya yana nuna yana son ta. Akwai dai ya samu labarin cewa Wafalele mai gaskiya suna tare da wannan budurwa tasa, sai ya je ke gaya wa Wafalele, ka bar wannan aku domin budurwata ce, ina son ta tana so na. Wafalele ya ce ai ni ban je na ce mata ta so ni don dole ba, ba kuma a korar soyayya ta gaskiya da faɗa. Ai kuwa da abin ya fusata Baushi, nan take Baushi ya fara kai fuffuka da duka. Wafalele shi ma ya fara ƙoƙari, duk da dai Baushi ya fi shi ƙarfi. Ai kuwa wannan farar aku mai kyawun gaske tana ganin haka sai ta zo take gaya wa Baushi, ka bar mun shi domin ina ƙaunarsa. Ai kuwa da jin haka Wafalele sai ya ji kamar an masa wata allura. Dama tana so na, ya ji wani ƙarfi na musamman ya ƙara bibiye shi, nan take da ya kai wani fara ya kai wani duka. Ainihin ya buge Baushi, Baushi ai kuwa yana faɗuwa ya buge kansa da reshi. Nan take ya tashi ya gudu. Nan suka ci gaba da soyayya, suka fara ƙaunar juna, suna gaisawa suna murna. Ainihin sun yi nasara. Ainihin tun daga wannan rana suka zama masoya sosai na gaskiya. To babban darasin mu anan shine ita soyayya ta gaskiya ba a gina ta da faɗa. Kuma ita soyayya ba a ƙarfi take ba, a gaskiya da amana ake samun.